Ɓatagrawa Film Production. abubuwa da yawa wanda idan mutum ya kiyaye su insha Allah ko da za ka zo da kaga dole ne ka kasance kana da sai sai ka yi
shi din ana da yana da ita dauki dole a rika baya shi to gaskiya ne haka sannan kuma hanya da gaisawa ita ma ana sauran daukar ita su ma da dole sai mun kiyaye da irin wannan abu idan misali da ka kamar da idan ina da ita tsakanin na da kai ka kai tsara ka ce ko dan ne tare da Allah akida za ka iya ya mutane na zai iya taba ka to sai dai taba ka to kai ma za ka iya taba amma misali idan akwai nisa tsakanin da kai ko da naka ne zai wurin ka iska za ta iya kasa da shi shi ke nan kaga za a zama da cewa Allah da wannan abin bai shafe ka ba to kaga idan wannan da za a samu tazara tsakaninka da wanda yake zaune yana da ita to insha Allah wannan ma hanya sai ka ga assalamu alaikum wa alaikum salam Idu muna lafiya a gida ya kwana biyu na ga ka zauna kai kuma halai wannan take roma rumba ta ba abokina wallahi kama ka sani ba babban abin da ke damuna illa baya ga yau ka ji an ce can gari sai ka gobe ka ji an ce can gari assalamu alaikum mana kabiru muna lafiya ya gida ba abin da gidan wani inda na je magana cikin nake gaskiya mu kuma mu kuma ga Allah bi ta addu'a Allah ya yi wannan yayi mun wannan cuta amin Abuja ya nake samu ne ina ne gidan mu kuke ko kuma ne da ka kuke ko ne da gidan mu ba ina assalamu alaikum wa alaikum salam Idu abokina muna lafiya ya gida ya kwana biyu na ga ka zauna kai shi kai kuma halai wannan take insani wata kullo ma al'umma ta addabi mutane cikin cikin al'umma haba abokina wallahi kama ka sani ba babban abin da ke damuna illa baya ga yau ka ji an ce can gari sai ka gobe ka ji an ce can gari sai assalamu alaikum malaka biyu na gajiya muna lafiya ya gida ni babban abin da gidan wani inda na je magana cikin nake gaskiya mu kuma mu kuma ga Allah bi ta addu'a Allah ya yi wannan nan ya yi mana wannan cuta amin assalamu alaikum ni ba ko ne daga Abuja ne daga Abuja subhanallah haba ni ho musulmi ne dan uwan tambaya nake sako ne na zo da shi ina neman gidan mai unguwa tabbija kuke kwaso mana ita daga Abuja kawai ita nan ba ni ho sako ne na zo da shi gidan mai unguwa nake neman unguwa ina nan what abokina ya gari ya wannan lokaci da ake fama da wannan matsalolin rayuwa da muke ciki lafiya lau abokina wallahi yawa ma da wannan kurole da ta zagaye duniya lafiya lau ka ko jiya muka wani bako daga Abuja wani yana neman gidan mai gari alamomi shi sak da mai korona ne atishawa ma yake a takaice yana neman gidan mai gari mu mai fara amma yadda da mutumin ba a takaice ai ya kamata ka ta ina ne ka ganshi mutanen ne ina nan zo na majalisa sai gashi ya zo da jakan shi ko shi ne neman gidan mai gari kuma muka tashi muka buga saboda ba a yarda da shi ya ai ni wannan cutai ma ni ban ma tsoranta saboda ni ba ma ta ita nake ba abin da ya ishi mutane ya ishi mutane ga yunwa ga wannan hawa da kashe-kashe da ake da mutane ni yunwa ciki na ma ta ishe ni da wannan rayuwa assalamu alaikum ka ga shi na ma dau shi ke da ni wannan da Allah tambaya niki to Allah sana san da wa jiya Allah ya nuna cewa wannan gari na ku albarka ni ba ko ne daga Abuja niki na shigo na haɗu da wata majalisa ta wasu bayan Allah nake tambaye su to sai na ga alamu kan ba su gamsu da ni ba sa suka fahimce ni ka san wannan yanayi da ake ciki na wannan cutar da ta addabi al'umma bako abin tsoro ne bako abin tsoro ne to ba tsaya suka fahimce ni ba sai ma suka ruga da Allah gidan mai unguwa nake nema shi yasa nace to bari in samu fanta gari na wayewa ido na ganin ido sai in zo gidan shi ne to ai malai tun da gidan mai unguwa ne ai na sani yau to alhamdulillah da Allah ya taimaka nagode
alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ake salama. Barka bako ne. Assalamu alaikum. Ranka da tewa kai. Ina lafiya. Ya ibada. Mun same ku lafiya. A ranka da ke ni bako ne daga Abuja. Na zo ne in sanya sako a gare ka zuwa ga mutanen garin ka. Ka san da wannan cutar da ta addabi duniya baki ɗaya, wato coronavirus, wadda da Hausa muke kiranta mashaƙo. Wannan dalilin ne yasa aka ba mu umarni daga can sama. Ni ina ɗaya daga cikin kwamiti na ita wannan COVID-19. Na mu bi lungu da saƙo mu kai mu masu unguwanni saƙo domin su ma su san ta hanyoyin da za su bi su wayan ma al'ummarsu da kai akan wannan cutar ta mashaƙo, ta yadda za su kare jikinsu daga kamuwa da ita, yadda kuma za su kiyaye ta da kuma alamominta, wanda in aka ga wannan yanayin a gaggauta zuwa asibiti mafi kusa domin a auna mutum a tantance shin yana dauke da wannan cutar ko babu. Wannan dalilin ne yasa na zo jiya na shigo garin, to duba da yanayin kasan mutane ko ina ana tsoron baki, wasu matasa na dan nuna ina tambayar gidanka ba su gamsu da ni ba, hasali ma suka guje ni suka ruba. Shi yasa na ce bari in samu wuri in kwanta, washe gari ido na ganin ido, in zo in same ka in danka ma wannan sako hannu da hannu. Gashi wannan a kiyaye da Allah, a yi musu bayani yadda ya kamata, sannan kuma sai an sa kula. Cutar nan wata cuta ce mai ban tsoro, ta tada hankalin duniya baki ɗaya. Mutum ɗaya na iya kamuwa da ita yanzu, zuwa gobe mutum sama da 100 ya kamu da ita. Ubangiji Allah ya mana maganin wannan cuta. Na gode kuma zan sai da ita, zan koma. Na gode tun malam, na gode kuma sakan lawa kai da. Na gode sai an ji Allah ki Allah. Amin. Bari in taka min mai